So, maraba da kasancewa mu a cikin part 4 na HTML and CSS full course. So, kai da za ga wannan shine code ɗinmu na baya, so za mu ƙirƙiri sabon file mu saka mai part 4.html domin mu tsallaka zuwa rukuni na 4. A cikin wannan rukuni za mu tattauna akan abubuwa daban-daban, kuma bayan mun gama za mu je domin ƙirƙirar sabon project, ma'ana za mu yi wani project ɗin. Kada ka yi tunanin project guda ɗaya, project za mu yi da yawa kenan. So, za mu duba preview, za mu buɗe preview ya kasance empty kenan domin mu dinga sanin me muke rubutawa. Shin code ɗin yana aiki ko baya aiki kenan. So, za mu danna shift exclamation mark domin mu rubuta boilerplate namu kenan na HTML. So, sai mu goge wannan rubutu mu saka part 4. Title namu ya zama zuwa part 4 kenan. Idan ba kalle part 1 ba, part 2, part 3, so za ka iya zuwa ka kalle su step by step tun daga part 1 har zuwa part 3 domin ka san wace waina ake toyawa. Me muke gabatarwa kenan. So, za mu buɗe, za mu rubuta, za mu yi magana akan H. H ta kasance daga kan H1 har zuwa H6. Ma'ana, za ga mun rubuta H1 I'm 3D, za ga H2, H3, H4, I think that. So, idan muka rubuta wannan zai taimaka, amfaninsa shine gurin rubuta heading. H tana representing ɗin heading, ma'ana heading ɗinka. Misali, H1 ya kasance ya fi H2 girma saboda shine H1, H2 kuma ya kasance ya fi H3 girma, haka hawan hawa. H ɗinka yana ƙaruwa, girman yana raguwa. Misali daga H1 zuwa H6, daga H6 ya fi zama ɗan ƙararrami, H1 ya fi zama mafi girma. Amma ba dole ne sai ka yi aiki da H ba, saboda idan muka je CSS, a next bidiyon mu za mu yi project, to muka small project, bayan mun gama small project ɗin za mu yi kuma babban project kenan. Za a fara babban project ɗin da zai ɗauki lokaci guda kenan. So, amma wannan za mu yi aiki da H, wani gurin kuma ba buƙatar mu yi aiki da H saboda za mu rubuta code ne da yawa, to ba buƙatar mu yi aiki da H a gurin, za mu yi aiki da division. Wasu tag ɗin da yawa za ku ga ban lissafa muku su ba saboda ba necessary ba ne ba, ma'ana ba dole ba ne ba. Idan har ka san wasu tag ɗin, to wasu nan gaba lokacin da kake project za ka dinga sanin su, kuma wasu ba dole ba ne sai an yi aiki da su saboda zuwan HTML da kuma JavaScript. Za su maye maka gurbin wannan domin ka iya aiki da su, ba buƙatar lallai sai ka yi aiki da wannan tag ɗin. Misali kamar H ba lallai sai ka yi aiki da ita ba ko ina. In ka ga dama ka yi aiki da H, in kuma ba ka dama za ka iya aiki da division, zai maye maka gurbin H ɗinka kenan, ma'ana div. So division kenan zai maye maka gurbin H ɗinka kenan. In ka tashi styling nashi sai ka ba shi font size, girman da kake so, adadin kala, nau'i, tsakiya kake so ya kasance ko gefe ko farko ko ƙarshe, kamar haka. To, za ku ga nan gurin zan yi wani abu muna kiran shi da commenting. Amfanin commenting shine zai ɓoye maka code ne, ma'ana browser ba ta iya karanta wannan code da aka commenting, ma'ana za ta ɗauka a matsayin babu shi kawai wannan code ɗin. Za ka danna less than, exclamation mark, dot dash dash a farko, sannan sai ka je ƙarshen abin da kake so sai ka rubuta dot greater than. Wannan shine kamar ka yi commenting na code. Code ɗin naka ba zai aiki ba. Code ɗin yana nan amma sai dai ba zai iya aiki ba saboda kamar ka ɓoye shi. Amfanin wannan shine kamar kana indicating ɗin cewa, ma'ana kuna aiki da developer da yawa, za ka iya aiki da wannan ka rubuta musu me kai a gurin, ma'ana kamar body tag, heading tag, like menu bar ko sauransu. Idan muka zo babban project za mu dinga rubuta wannan domin ya taimaka mana gurin gane code namu kenan. Kuma za ka iya aiki da shi domin ka ɓoye code, ma'ana kamar za ka ga na ɓoye H1. Misali, ina da H1 to ba na so na goge ta, kawai da ina so na kauda ita daga gurin, to zan iya commenting nata. In nayi commenting nata ta kasance ba ta nan, amma kuma duk sanda nake son ta, zan dawo in cire commenting ɗin. Kuma idan na goge code ɗin gaba ɗaya, to sai na aiki da ita domin kawai na commenting nashi kawai. Saboda idan na goge code ɗina,
ta yiwu gaba na buƙaci zan yi aiki da wannan code ɗin, ma'ana in na goge H1 ta yiwu gaba zan buƙace ta. Ko ba lallai ƙaramin code ba, za ka iya goge kamar division guda ko gaba ɗaya wani sashe na code ɗinka sai kai commenting nashi. To madadin ka goge shi sai kai commenting nashi, kana commenting nashi saboda zai zamana cewa in na goge gaba zan iya aiki da shi, to kaga kawai sai na ƙwanda na bar shi. Idan kana so ka rubuta commenting za ka iya aiki da control plus forward slash, ma'ana control sai ka danna slash, ma'ana zai kasance zai ma commenting, ka gani ina dannawa yayi commenting ɗin line. Idan kuma kana so ka cire commenting shi ma za ka zo ka danna control da slash forward kenan forward slash ka cire commenting ɗin. Amfanin shi za ka iya marking ɗin wani code mai yawa kawai kai commenting nashi ka danna control slash kawai zai ma commenting ɗin code ɗin directly. So hakan zai taimaka gurin organizing na code naka, ko ka dinga rubutu kana bambance duk wani step da ka tafi, ko kuma ba ka son ka goge wani division mai nauyi ko wani layuka masu nauyi, to za ka iya commenting ɗin layukan da kake so. Browser ba ta karanta su ba, za su kasance sun ɓuya, amma kuma nan gaba za ka iya aiki da kayan ka kenan. So wannan shine simplest way da ake yin commenting kenan. So bari mu tsallaka list kuma. So za ku ga zan sa BR, ma'ana zan yi breaking ɗin wannan kenan, ina buƙatar space BR. So a duk lokacin da na sa BR zan yi breaking ɗin space kenan. To za ku ga na sa OL, I mean order list. List ne amma a shirye yake. Za ku ga LI ciki, LI ɗin za ta kasance ma'ana da number zai kasance number 1 am 3D. Za ku ga na sa am 3D. Ina sake rubuta LI na sake rubuta wani zai kasance number 2, haka zai ta tafiya har ƙasa, har inda na tsaya. Amfanin wannan shine in kana so ka jera abu in series a number kenan domin wani ya fahimci ina aka dosa, to za ka iya aiki da wannan kenan. Za ka iya aiki da LI, OL ma'ana order list kenan domin ka lissafa su ɗaya bayan ɗaya domin wani ya fahimci me kake rubuta. Za ka ga na sa LI to 3D coding. So za ka ga na sa 3D coders kenan saboda amfaninsa kenan. Wannan shine aikin on order list kenan, OL kenan. So nan gaba za mu saka muku on order list, ma'ana list ɗin da ba a order yake ba, ma'ana ba a shirye yake ba. Wannan list ne da yake a shirye, duk wani abu da zan rubuta zai kasance a shirye zai zo a cikin shi, ko adadin nawa zan rubuta zai kasance da lamba daga 1 zuwa wannan adadin da nake so. Ba lallai sai 3 ba 4, zai kasance adadin da nake buƙata kenan. So a ƙarshe idan muka fara yin project za mu yi aiki da wannan domin mu shirya wasu abubuwan ko wasu abubuwa dai kamar haka, amma dai ba yanzu ba. So in the future, so bari nayi breaking. Madadin na rubuta BR already ina da su, kawai nayi copy nasu domin na rage lokaci kenan. Format document, so na yi formatting ɗin document ina. Wanda suke aiki da Windows za su iya aiki Control K Control D, ko kuma wanda suke aiki da Mac za su iya aiki da Command K Command D, wanda suke aiki da Mac kenan. So na sa UL on order list kenan, list ɗin da ba a shirye yake ba. 'Ya'yan shi za su kasance LI, ma'ana list, za ga bullet ne, ma'ana ɗigo ne kafin zahirin abin da muke magana kenan, ma'ana ɗigo ne kafin wannan. Za ga LI. So nan na sa am 3D, za ku gani LI zai kasance bullet kenan. Bullet zai kasance. Bullet za ga ba shi da number, kamar random yake, on order, abinda ba a shirye yake ba. So za ga na rubuta different abubuwa da dama. So it depend da yadda kake so list naka ya zama. Wannan ana aiki da shi ne domin za ka iya menu da shi ko wasu abubuwan, amma menu ɗin sai na nuna muku yacce za ku yi da shi, domin saboda menu za ku ga baya zuwa da dot a jikin shi. Idan muka zo CSS zan nuna muku yadda za a cire wannan menu ɗin, wannan dot ɗin na jikin menu ɗin gabaki ɗayansa kenan. So a wannan bidiyon namu abubuwan da muka introducing a taƙaice, mun yi aiki da H1 zuwa H4, kai kuma har zuwa H, abin da kake buƙata za ka iya aiki da su. Sannan muka shirya
order list ɗin da yake a shirye, sannan on order list ɗin da ba a shirye yake ba kenan. So wannan shine gaba ɗaya abin da muka yi. A next video namu za mu yi small project, ma'ana ƙaramin project wanda ba wani babba ne ba, amma zai koyar da kai yadda za ka rubuta CSS insha Allah. So idan kai baƙo ne ka daure ka danna alamar subscribe, sai mun haɗu a video na gaba.